abinda al'ummar Kano za su tsammata in Allah ya ba mu nasara. Farko, harkar ilimi. Kuna sane da cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna ta riga ta ɗauko ba da ilimi kyauta kuma dole a faɗin jihar Kano, tun daga makarantun firamare zuwa har makarantun gaba da sakandare. Za mu tabbatar da cewa mun ci gaba da ba da ilimi kyauta kuma dole a faɗin jihar Kano. Sannan akwai abu muhimmi ɓangaren lafiya. Muna da matsaloli na lafiya wanda muke so aƙalla a kowane ward da muke da shi, mazaɓu da muke da su 484, mu tabbatar da cewa an samu asibiti wanda yake za a ba da magani, za kuma a samu likita, kuma akwai gyararren asibiti a mazaɓunmu 484. Bayan wannan akwai ɓangaren noma. Kamar yadda kuka sani, harkar noma kaso 70 na al'ummar jihar Kano sun dogara da harkar noma. So za mu tabbatar da cewa cikin yadda Allah, gwamnatin jihar Kano ta daɗa bunƙasa harkar noma, domin in aka samar da na'urori na zamani to zai taimaka wa harkar noma, da kuma iri wanda yake shi ma zai taimaka wa harkar noma. Bayan harkar noma akwai sabon shiri da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta fito da shi na karkara salamu alaikum, wanda hanyoyi ne ake yin su wanda za su haɗa kusan dukkanin ƙananan hukumomi 44. Za mu tabbatar da cewa mun ci gaba da yin wannan aiki na karkara salamu alaikum, wanda za a ci gaba da yin hanyoyi na ƙauyuka. Bayan wannan sai harkar ba da tallafi ga matasa. Kamar yadda aka sani, gwamnati ba za ta iya ɗaukar kowa aiki ba, dole ne sai an fito da dabaru na matasa su dogara da kansu. So za mu tabbatar da cewa an fito da tsari mai kyau na tallafa wa matasa domin su dogara da kansu, saboda Kano kamar yadda kuka sani mu muka fi kowa yawan al'umma a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. To yawan nan ba zai yiwu a zauna a haka ba, sai an horar da matasa sana'o'i. So za mu tabbatar da cewa mun fito da dabaru na sana'o'i wanda suke daban-daban na ɓangarori daban-daban, domin a horar da matasa su koyi sana'o'i. Wannan shine abin da muka sa a gaba. Za mu ci gaba da aikace-aikace na alkhairi wanda duk mai girma gwamna ya fara shi, domin mu tabbatar da cewa jihar Kano ta ci gaba da samun ci gaba, ta kuma ci gaba da samun yalwa arziki.